kalubale na so ya sanya ni cikin dimuwa. Ko za ki ki ni ko za ki so ni a raina san ki bai goguwa. Sirri na zuciya ban kaɗo ta nake a gare ki ya ƴar uwa. Zubin hannunki shi za ki bani na sanya dan ya mini garkuwa. Kalubale na so ya sanya ni cikin dimuwa. Kalubale na so ya sanya ni cikin dimuwa. Kaunar ki na rike a raina nisan ba za na yada ta ba. In na rasa kira bi na san hankali na san ba zai samu ba. Zai sila na rasa raina ni Yusuf don ba zan rayu ba. Kalubale na so ya sanya ni cikin dimuwa. Ko za ki ki ni ko za ki so ni a raina san ki bai goguwa. Sirri na zuciya ban kaɗo ta nake a gare ki ya ƴar uwa. Zubin hannunki shi za ki bani na sanya dan ya mini garkuwa. Kalubale na so ya sanya ni cikin dimuwa. Kalubale na so ya sanya ni cikin dimuwa. Kaunar ki na rike a raina nisan ba za na yada ta ba. In na rasa kira bi na san hankali na san ba zai samu ba. Zai sila na rasa raina ni Yusuf don ba zan rayu ba. Kalubale na so ya sanya ni cikin dimuwa. Kalubale na so ya sanya ni cikin dimuwa. Allah zani.
Kalubale na so ya sanya ni cikin ɗimuwa. Kaunar ki na rike a raina nisan ba za na yada ta ba. In na rasa kira bi na san hankali na san ba zai samu ba. Zai sila na rasa raina ni Yusuf don ba zan rayu ba. Kalubale na so ya sanya ni cikin ɗimuwa. Kalubale na so ya sanya ni cikin ɗimuwa. Sannu Yusuf, aka samu lafiyan Allah ya yarda. Sannu. Aka samu lafiyan Allah ya yarda. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara sauki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Umma. Ibrahim. Na kwana Umma. Lafiya Ibrahim. Lafiya. Ƙalam. A gajiya. Lafiya ƙalam. Ya mai jiki. Jiki da sauƙi. Allah ya ƙara sauki. Amin amin ya su mama. Yusuf ya jiki. Da sauƙi Ibrahim. Allah ya ƙara sauki Yusuf. Ibrahim. Ya Umma. Bari ɗan zaga. To Umma. Ibrahim, da Allah ina so za mu yi magana da kai ne. Don Allah, batun maganar can ne ba na so umma ta sani. Ko me yasa? Kawai ne da Allah ka mai alƙawari kar ka faɗa mata ba na so ta san abin da ya sa. Sunan Allah da na mara kawai. Gaskiya kai aboki ne na gari, duk wanda ya samu aboki irin ka gaskiya ya dace. Na gode Ibrahim. Allah bar mu tare. Amin, ni ma babban fata na Allah ya baka lafiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ibrahim. Da kuke yi? Umma. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a, da ke ta. Ni ce yaya ruwan ya kare kuma ku kira mu ku ma nurses na magana ba. Ai sai ku yi magana in ba haka ba yanzu zai fara jan jini. Ko? Ya mai jiki? Jiki da sauƙi. A sannu. Allah ki same ni a ofis. To ina. To Ibrahim. Bari in jan same ta. To Umma, sakin da. Dan duba patients na bed can mana. Na ji kamar tana complain da su.
Salamu alaikum. Kika, wasanni. Hajiya? Wai akwai abun da yaro nan ya nema ba shi ba ko kuma ya nema abu bai samu ba? Ba komai, akwai matsala ne. Akwai matsala. Kamar me? Domin yanzu da nake muke magana da ke zuciyar shi ya buga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwantar da hankalinki. Likita bugawan zuciya ba kika ce? Bugawan zuciya amma yanzu a haka yana tattare da wanda abun da ake ce da shi broken heart syndrome, wanda idan wani abu ya dame ka baka samu ba ko kuma ka nemi wani abu da an hana ka, za ka iya kamuwa da irin wannan ciwon zuciya. Amma idan Allah ya yarda akwai sauki yanzu. Mu ba abun da ya nema ya faɗan nan me ke damun shi yau na shiga uku. To likita yanzu me mafita? Mafitan shi ne ku so abin da yaron nan yake so, kuma abin da baya so sai ku yi kokari ku kiyaye. Hakan nan idan kun yi da yardan Allah za a samu waraka. Sannan To likita mun gode, insha Allah za mu biyo da kika ce. sai kuma ga takardar sallaman ku, sai ku je gida ku yi kokari ku kiyaye duk abubuwan da na faɗa muku. To mun gode. Hello? Mariya? Zo ofis nawa mana. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu. Ibrahim kuna da hira? Ibrahim? Hira kuke yi? Yawa ba shi kuma mun samu an sallame mu. An sallame mu? Allah an sallame mu, za mu yi tafiya gida. Za mu tafiya yanzu. So, sai tashi a kan abokin kwan ta style. Gata kan kai a hankali. Sannu. Cikin ɗimuwa, ko za ki ƙi ni ko za ki so ni a raina san ki bai guguwa. Sirri na zuciya ban kaɗo ta nake a gare ki ya ƴar uwa. Zubin hannun ki shi za ki bani na sanya dan ya mini garkuwa. Kalubale na so ya sanya ni cikin ɗimuwa. Kalubale na so ya sanya ni cikin ɗimuwa. Kaunar ki na rike a raina nisan ba za na yada ta ba. In na rasa kira bi na san hankali na san ba zai samu ba, zai silana.